Tofa ana wata sai ga wata. Yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama babban malamin addini mai suna Yusuf Asadussunna. Idan ba ku manta ba, cikin wannan sati da ya gabata, babban malamin addini Sheyusif Musa Asadussunna ya ce ya je wajen Bello Turji har sau uku domin dai a samu a yi sulhu da 'yan bindiga. Lalle bayan ya je ya dawo daga nan cece-kuce ya ɓarke a kafafen sada zumunta, inda aka samu mutane da dama wasu suka fito suka yaba mishi ganin cewar lalle ya yi ƙoƙari kuma yana daga cikin malamai wanda suke zuwa wajen 'yan bindiga su sulhu da su, wanda wasu kuma suka fito suna kushewa suna cewa kwata-kwata wannan abin da wannan malamin addini ya yi ba abu ne mai daidai ba, domin ya riga ya jefa rayuwar shi cikin hatsari. Domin ko da wani lokaci akwai mutane da dama wanda suke da ƙoƙari irin nashi masu so a samu a sulhu da 'yan bindigan nan, to amma da zaran sun fara yunƙurin haka sai kaga gwamnati ta kwale musu baya. A ƙarshe wasu kaga an kama su an tsare su, wasu kuma a ƙarshe kaji an kira su Abuja domin su amsa tambayoyi. Daga nan za ka ga dai ko da an dawo da mutum to ba za a ƙara jin ya je wajen 'yan bindigan nan ba, kuma ba za a ƙara ganin ya shiga lamarinsu ba. Domin dai kafin wannan malamin addini Sheyusif Musa Asadussunna ya fara zuwa sulhu da Bello Turji, akwai wani babban malami wanda ake kira Ɗangumi. Lallai shi ya fara yunƙurin yin sulhu da 'yan bindiga, amma kuma a ƙarshe gwamnatin Najeriya ta samu shi ido, wanda har ma aka ce an gayyace shi Abuja domin ya je ya amsa wasu tambayoyi akan zuwa wajen 'yan bindiga da yake yi. A ƙarshe dai wannan malamin addini yana ji yana gani ya daina zuwa wajen 'yan bindiga sulhu da su har yanzu, kuma ko maganar shi ba ƙara je ba, domin shi dai wancan malamin addini Ɗangumi lalle ya je har wajen Dogo Gide akan a wancan lokaci a samu a sulhu da shi, to amma tun da DSS suka ja mishi kunne lalle bai ƙara zuwa ba. To ga shi kanshi yanzu wannan malamin addini Sheyusif Musa Asadussunna ya jefa kanshi cikin kyakwakiya har ta jawa DSS sun riga sun kama shi, yanzu haka dai an tafi da shi Abuja domin a je a gudanar da bincike. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci su 'yan bindigan nan da suke zuwa suna ta'addanci suna kama mutane suna garkuwa da su, ko da wani lokaci su ya kamata lalle a ce DSS sun yi tracking ɗinsu duk inda suke domin sun kama su a je a yanke musu hukunci daidai da laifin da suke aikatawa. To amma mafi yawanci sai ka ga ba su ne ake kamawa ba, wayanda suke ƙoƙari a samu a sulhu da 'yan bindigan nan mafi yawanci za ka ga laifin akan su ne yake ƙarewa. Domin dai wannan babban malamin addini Sheyusif Musa Asadussunna shi dai ya shiga ya fita, inda ya ce akalla ya je wajen Bello Turji sau uku, kuma ya je ne domin a samu a sulhu da shi don a samu zaman lafiya. Inda sai dai zuwa wajen shi ya ce Bello Turji akwai mutane da ya kama sama da mutum 30. Lalle Bello Turji ya riga ya sake su, wannan na ganin cewar lalle wannan sulhu an riga an fara shi da daɗi. To amma abin da ɗaure mutane kai bayan wannan malamin addini ya baro wajen shugaban 'yan bindiga Bello Turji, sai aka ga wani faifan bidiyo ya fita inda Bello Turji ya fito yana cewa lallai wannan babban malami Murtala Asada lallai abubuwan da yake gaya musu ba daidai ne ba, kuma Bello Turji ya dauki alƙawarin cewa lallai duk lokacin da ya kama Murtala Asada sai ya gane kuskurensa, inda ya ce shi kan Murtala Asada ya sha fitowa yana cewa da lambobin 'yan bindiga. In ji Bello Turji ya ce to ai duk wanda ke da lambobin 'yan bindiga to lallai shi kanshi dan bindiga ne. Yanda Bello Turji ya fito yana zargi, kowa dai ya san yadda ƙasar nan tamu take dama, duk wanda aka ce za ka wayi gare ka zo ka gaya musu gaskiya, ya bi Allah ya bi manzon Allah, to mafi yawanci za ka ga kuna sabawa da shi ne. Duk da dai shi wannan malamin addini Murtala Asada mutum ne wanda shugabannin ƙasar nan zai gaya musu gaskiya ko suna so ko da ba sa so. Wayannan 'yan bindiga kuma kullum shi ma yakan fito ya gaya musu gaskiya ko suna so ko da ba sa so, lalle yakan faɗa. Domin saboda irin wannan faɗan gaskiya da malamin addini yake musu Murtala Asada a kwanakin baya, haka 'yan bindigan nan suka yi ƙungiya inda suka cika wata mota dam suka je gidansa domin su halaka shi. To amma bayan sun je sai suka ɗauki mutum ɗaya suka tura shi ta saman katanga domin ya shiga ya buɗe gate ɗin wannan gida. Ya je ya fara ƙoƙarin buɗe wannan gate ɗin gida, Murtala Asada sai ya ji motsi, inda ya duba ta wannan kyamara
irin wanda ake ajewa ta gidan masu kuɗi zai hango cewa lalle yan bindiga ne suka kawo mishi hari to bayan ya yi addu'o'i shi ma ko san da yake dama ya ce da bindiga kuma ce duk wanda ya kuskure ya je gidansa to lalle shi ba zai kyale sa ba tunda shi malamin addini ne ya riga ya yi karatun boko sannan kuma ya yi karatun addini sannan ya san hukuncin bakin gwargwado ya ce duk wani wanda ya zo ya kama ka ya zo ya kashe ka kai in ka kashe shi lalle ka kashe katon banza shi kuma in ya kashe ka shahada to ganin haka wannan yan bindiga suna zuwa shakka mutala asada bai tsaya wato ba inda dauki wannan bindiga ya fara harbin sama to ganin haka wannan yan bindiga sai suka tsorata inda suka yi maza suka shiga motar su suka bar wannan guri to amma a ranar da wannan babban malamin addini an ce baka yau bai da bindiga to lallai yan bindigan nan da sun sace shi kuma lallai da ran shi in ya dubu sai ya ɓaci ne domin duk wani wulakanci da yake guri yan bindigan nan idan sun tafi da shi lallai sai sun masa domin idan ba ku manta ba akwai manyan malamin addini wanda haka harbe irin Shak Albani Zaria wanda sai da ya taso da karatu ya dawo hanya zai zo gidansa aka bude mushi wuta aka kashe shi tare da shi da matarsa da 'ya'yansa babban malamin addini na Kano Shak Jafar Muhammad Adam shi ma haka aka yi masa dan yana faɗan gaskiya yana cikin sallah ranar Juma'a da Asuba haka aka zo a kashe shi sannan kuma a kashe wanda suke bin shi a baya sallah a wancan lokaci shikenan har yanzu ko ba kama wanda suke wannan ta'addanci ba dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa kai share din bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyi don ku kalla da farko dai ina son in shaida maka cewa wannan zancen sulhun al'ummar Sokoto da Zamfara da Katsina har yanzu musamman me ake ba shi wannan malamin na Kaduna Asadussunna gare shi aka fara ji kuma magana ce ta tsakanin shi da waɗanda suka sa shi wannan aiki in kuma yayi ne don ra'ayin kansa magana ce tsakanin shi da ɗan ta'adda ba za ka ce ka yi sulhu da ɗan ta'adda ka hana ta'addanci sannan kuma ka ce ma ɗan ta'adda ya zauna daji ya rike bindigogi kai ka yi sulhu da shi ya sako ma waɗanda ya kama amma zai ci gaba da zama a daji ban taɓa ganin sulhu irin wannan ba kuma ba na tunanin wannan sulhu zai iya yiwa don haka ni tunanina da abubuwan da nake ganin ya dace mu mai da hankali a kansu shine shin menene gaskiyar waye sa shi gwamnatin tarayya ko gwamnoni ko akwai wani dalili da shi Asadussunna din irin wanda mashahurin malamin nan Dr. Ahmed Abubakar Gumi yayi har yanzu bai warware mana zare da aba wannan ba sannan shi a matsayin wa zai sulhu da Bello Tuji ba tare da gwamnoni ko 'yan majalisun tarayya ko dattawa ko al'ummar gari waɗanda an kashe musu 'yan uwa an yi 'yan uwansu ya kara Bello Tuji ya sa wasu a cikin mota ya zuba fetur ya kone su ka yi magana ka an so 'yan gudun hijira waɗanda aka yi garkuwa da su mutum 32 ko 36 ko kwana biyu ba a wuce ba yanzu da Bello Tuji da yaran shi da kwamandojinsa suka sace mutane fiye da 100 da wani abu a tsakanin ƙananan hukumomin ƙauren na moda da zurmi da ƙaramar hukumar mulki ta isa da sabon birni kuma aka je a tsakanin gwaranyo zuwa sabon birni aka tare tsakanin kwanan mahalaba zuwa garin sabon birni aka kashe mutane fiye da 20 da wani abu sannan kana ina ka ce ka yi sulhu da Bello Tuji jiya an tare hanya tsakanin Tsafe zuwa Gusau an sace babban basaraken yan kuzo wanda ke ƙasar Tsafe a kan hanyar zuwa gidan shi duk wannan wani irin sulhu ne kai sannan wani irin sulhu aka yi da jami'an tsaro na soja waɗanda aka kashe musu jami'an su me diyar da aka ce za a biya kuma kawai shi ya ci bilis ya dawo cikin jama'a ya zauna bayan bala'i da abubuwan da ya haddasa don haka ni ina ganin wasu malamai suna kokarin wuce wuri suna karambani su kai kansu inda Allah bai kai su don wata biyan bukata wannan dalilin ne ma yasa wasu malaman suka zama kamar 'yan TikTok ko yaushe za a kansu a TikTok suna yin wasu kalamai wanda sun saba da shari'a sun saba da kowane tsari na karantawa na addinin musulunci to amma kuma suna bugun kansu malamai ne to kuma yanzu malami ya zo ya yi sulhu da ɗan ta'adda a bisa ga wani umarni daga ofishin NSA na security ko daga majalisar dattawa ko da ta tarayya ko gwamnoni suka sa shi ko shugaban kasa ya sa shi ko ofishin ministan tsaro suka sa shi ko ofishin chief of defense har yanzu ba mu san wa ya sa su kuma ya ce sun je sun ga Bello Tuji Bello Tujin nan da aka yi declaring wanted ana nema ne rai ko a mace ka ce ka je ka zauna shi har sau biyu to me amfanin jami'an tsaro kenan
wato Bello Turji kenan ya fi karfin jami'an tsaro, ko su jami'an tsaro suna wa mutane yaudara sun san inda Bello Turji yake. Ba ka tunanin cewa shi ana bai da akwai tasiri na malinta tare da shi wanda zai iya kiran Bello Turjin nan ya jawo hankalin shi ya mai wa'azi ya zauna don a gabatar da sulhun nan ya mai wa'azi. To in ka yi sulhu da Bello Turji, ka yi sulhu da Ada Aleru, ka yi dogo gide, ka yi da su dan bukulo, ka yi da wasu waɗanda suke ina wannan mai suna wanda yake tsakanin ƙauren namo da shinkafi, wanda kwanan nan ya kashe ya yi mutane ya kan rago gaban idon mahajiya, ya ɗauki jaririn tesa a jaka ya kunna wuta har jariri ya kone. Ina suke su kayi sulhu da su, koko kayi sulhu da yan ta'addan da ke tsakanin bena kwatankwaro da dajin nan zuwa abin da ya kai birnin gwari, koko kayi sulhu da yan ta'addan da ke tsakanin bana zuwa dajin da ya kai har a mararrabar kankara ya shiga su safana, koko kayi sulhu da yan ta'adda lakurawa wanda suke yankin Kebbi, ko ka yi sulhu da 'yan ta'adda da suke tsakanin lolo gudo zuwa abin da ya kai Kazuru har ya shiga Bena, inda kwanan baya suka kashe 'yan sa-kai da sojoji fiye da 30 da wani abu. Duk wannan sulhun ya kamata mu zan menene, ni ina tunanin wasu ne suke kasuwanci da lamarin nan na tsaro, domin me akwai matakin da ake ɗauka na sulhu, akwai hanyar da ake bi na sulhu, kamar irin sulhun da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara ya taɓa faɗi cewar ba zai sulhu ɗin ta'adda dan ta'adda ya zauna daji ba, in ya yi sulhu da kai ka dawo birni. Wannan kuma ai shine yanzu ministan tsaro. Me yasa ba za a bullo da wannan sulhun ba? Me yasa ba a ga shi ministan tsaron ba? Me yasa ba a ga wani daga ofishin NSA ba? Me yasa ba a ga wani daga ofishin Chief of Defense ba? Alhaji, ni ina tunanin a ce muna da irin malami irin Sheikh Isa Talata Babra, Professor Mansur Ibrahim, ga su shi wannan ma Murtala Asada dinnan da sauran ire-iren su, duk ba su zauna suka yi sulhu da 'yan ta'adda ba, sai dai wanda daga Kaduna ya yi takon kashin giwa ya tsallako duka waɗannan wuraren ya ce ya sulhu. Ni na yi tsammanin ko da kila suna neman Bello Turji din ya buɗa musu hanya tsakanin shinkafi, ƙauren namo da zurmi su ci gaba da haƙo zinari wanda an ka dakatar da haƙuwa, watakila shi da sulhu.